sai na zaɓa, sai na goga, sai na kalla. 1000 kika ce? 2500 kai ne ma da ɗaya. To amma dai naga ai da mu da ke dan ai da abu ɗaya ne. Ai bai kamata a ce kin dangi ba. Ai zuwa zaki dan kazan nan bayan sati biyu sati uku zaki samu. Aka je aka ciwo kasuwa zaki dan ci kifin nan. Kuma ba haka ne. Yawwa. Ya kawai na ɗan kuskure ne ya haƙuri. Amma dai ka dai san a cikin ƙauyen nan ni ne farin jini ne. Ina da masoya, ina da samari aƙalla sun kai mutum 2500. In ka yadda za ka shiga sahun masoyana za ka zama mutum na 2501. Sai ka zo ran da za a je kofar mai unguwa a baje a tantance a watsa wannan duka adadin mazan in tantance wanne nake so. Wataƙila ka zo a na 2400. Kawai yanzu nan sai ka shirya ran da za a je gaban mai gari. Dukka wannan adadin mazan za a zo a zube min su. Sai na dirja, sai na zaɓa, sai na goga, sai na kalla. 1000 kika ce? 2500 kai ne ma da ɗaya.